Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma kuna tare da ni inda nake so zan kawo muku wani bidiyo wanda insha Allah bidiyon zai nuna muku yadda za ku iya converting kowane irin bidiyo kuke so zuwa MP3 ba tare da kun nemi wani application ba, sai ta amfani da Xender naku. Da fari abin da za ka zo wajen Xender naka sai ka jira Xender ka ya buɗe. Idan Xender ka ya buɗe, kana da wuri biyu ne da za ka iya zuwa ka je ka yi wannan converting ɗin. Da fari za ka fara in ka ga dama ka zo nan wajen bidiyo naka. In ka zo wajen bidiyo nan saman inda ya nuna ma search local files, kana iya cimma ya baka to MP3. Idan bai baka ba kada ka damu, sai ka dawo nan ƙasa wajen nan za ka ga ya baka to MP3. Za ka taɓa to MP3. Idan ka taɓa za ka zo nan wajen select video sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa ya baka sai ka zo ka shiga inda bidiyon da kake so ka yi converting yake, kila ka mayar da shi MP3. In ka je ka kamo bidiyon da kake so kamar MP3, kamar lesar a ce ina son in mayar da wannan motivation bidiyo ɗin MP3, zan taɓa shi. Idan na taɓa shi kun ga ya nuno har yayi converting ya gama saboda bai da nauyi. Yanzu idan zan yi playing, wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka iya converting dukkan wani bidiyo da kake so ka converting cikin sauƙi ba tare da amfani da kowane irin application ba. Ku kasance tare da mu daga nan Arewa Revolution Technology, inda za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi guntaye da za su fahimtar da ku ba tare da mutum ya ɗauke ku dogon lokaci yana bayanin da daga ƙarshe ba za ku gane me yake nufi ba. Insha Allah wa'innan bidiyo za mu ci gaba da kawo muku su har kullum.